Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. To masha Allah yayi kyau. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da shahararren fim ɗin nan da kuke buƙatar ganin sa, watakan na Algaita Zamani. Insha Allah wannan fim ɗin zazzafan fim ne, sa'annan ya bada tattako in ce ya bayar da ita tun kafin yanzu, saboda dama tsohon fim ne amma dai yana da kyau, sa'annan ya samu ingantacciyar fasara daga kamfanin Algaita Dub Studio. Insha Allah wannan fim ɗin ga mai buƙatar sa to zai yi mana magana akan lambar wayar mu da take kan screen ɗin fastan nan. To da zaran yayi mana magana za mu gaya masa yadda tsare-tsaren mu suke, yadda zai biya kuɗinsa a tura mai da shi ko a ina yake a faɗin duniyar nan insha Allah. Sa'annan kamar kullum, kamar yadda aka saba, ina mai ƙara sallata muku group namu na VIP wanda muke ɗora sababbin indiyoyi fasararru na kamfaninnika daban-daban, wanda da zaran fim ya fito take a nan yanke za mu saka shi ne cikin group ɗinmu na VIP. Sa'annan ba ma ɗora akan YouTube, ba ma ɗora akan TikTok, sai dai kawai iya talla muke ɗora akan YouTube da TikTok. Za ku iya samun dukkanin fina-finan da kuke buƙata ne da zaran sun fita akan group ɗinmu na VIP da yake Telegram. Ga masu buƙatar shiga to za ku iya mana magana akan wannan lambar wayar da take kan screen ɗin fasta nan. Insha Allah za mu gaya muku yadda tsare-tsaren mu suke, ku biya kuɗin ku shiga cikin group a domin ku rika samun sababbin fina-finai da zaran sun fito akan lokaci. Sa'annan ga masu buƙatar kallon India series da Hausa series waɗanda ba a ɗora su a YouTube, to insha Allah su ma za ku same su direct ne a cikin group ɗinmu na VIP. To sai dai ɓangaren Hausa da na India series kowanne daban-daban ne. Ga masu buƙata to za ku iya ku yi mana magana ta lambar mu kawai, mu sanar da ku ga yadda za ku samu dukkanin fina-finan da kuke da buƙata insha Allah. Idan wannan ne zawwanka na farko cikin wannan channel namu mai albarka MSA Creation for the World, to kai mana subscribing, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sababbin shirye-shirye za ka sani take a nan yanke ba sai an jima ba. Sa'annan zan ajiye muku link ɗin group ɗinmu na WhatsApp da na Telegram akan description ɗin wannan bidiyon da comment section na farko. Da zaran kun yi join za ku tarar da kanin fastocin da muka dora da shot ɗin bibika waɗanda ake sakar da su waɗanda muke dora su kafin a sake su insha Allah. Mun gode MSA Creation for Download, ta ku ci.